'Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a tashar mu ta Anas Darazo TV a kuma wannan shiri namu mai albarka na dabarun kasuwanci a yanar gizo. So a yau za mu ɗan ja baya kaɗan mu tattauna ƙalubale da ake samu a yanar gizo, a kasuwancin yanar gizo. A taƙaice amma za mu yi mu kuma duba hanyoyin warware su. Idan akwai wasu ƙalubale da kuma kuka samu a kasuwancin yanar gizo ko kuma kuke sa ran ana samu, za ku iya faɗa mana ta comment box. Insha Allah za mu duba kuma za mu iya tattauna su daga baya, mu tattauna a kansu mu kawo hanyoyin warware su. Amma yanzu dai za mu ɗauki wasu 'yan kaɗan ne daga ciki a taƙaice mai bayani a kai. Daga cikin babbar matsala da mafiya yawancin masu kasuwanci a yanar gizo suke samu, za mu faɗi ƙalubalen ne saboda wanda yake ciki wataƙil a samu mafita, wanda kuma yake shirin shiga ya san da wannan ƙalubalen. Daga cikin ƙalubalen da ni dai gaskiya ke ƙara ban wahala ko kuma ba na jin daɗinsa shine akwai ƙalubalen delivery, wato waybill ko tura kaya. Wannan al'amari yana matuƙar ciwo masu kasuwanci a yanar gizo tuwa ƙwarya. Saboda galibinmu matasa ne, ba mu da ƙarfi yanzu muka fara. So duk yadda ka kai ga son inganta kasuwancinka, dole ba kai za ka delivery da kanka ba. Dole ka haɗa gwiwa da wani. Za ka kai tasha in na wani gari ne ka tura wa mutane. Za ka kai ka ba wa mai adaidaita ko mai delivery na cikin gari ko wani harka na daban wanda zai na kai maka. Wanda wannan yana kawo cikas sosai. Musamman al'amarin mota daga wani gari zuwa wani gari. Abubuwa da dama sukan iya faruwa da zai haifar da jinkiri. Wanda su ko mutane yanzu Allah ya jarabe mu da gaggawa. Yawanci mutane yanzu na da gaggawa. Mutum yana so idan ya sai kaya a yau ya same shi a yau. Kai kuma ka kai tasha, su kuma ba su tashi ba, ko wani abu nasu ko wani abu saɓanin haka dai wanda komai zai iya faruwa. To shi kuma customer kai zai hura wa wuta. Wanda har a irin wannan gabar akan samu rashin fahimta wani lokacin, wani ya ga kamar za ka cinye masa kaya ko wani abu mai kama da haka, kai ma in ba kai zuciya nesa ba ma ka tunzura a zo a samu matsala a tsakaninku. Kai kuma kaya ya bar hannunka, direba kuma wata ba ka lambarsa ba, ya za ka yi? Ko kuma in ka kira shi ma ko da ya ɗaga ma, ya za ka yi? Ya riga baya gabanka, kaya baya hannunka kuma bai isa can ba. So a gaskiya wannan yana haifar da matsaloli sosai. Hanyar da za a iya rage faruwarsa ko samun mafita daga ciki akwai ka sami agent ɗinka, wani daga cikin ma'aikata masu lodi ko 'yan union ko 'yan employee ko wani mai kama da haka da yake aiki a tasha, wanda ya zama shi kake alaƙa da shi. Kai in ka zo shi za ka ba wa kaya, to ga wannan kayan ina so a tura su gari kaza. Shi kuma shi zai nemi direban da ya san zai tashi da wuri kuma ya san direban ya bashi. Daga cikin riba da sauƙi da ake samu na alaƙa da agent shine akan samu sauƙin kuɗi. Wani lokacin za ka ga tafiya nan da can ne amma sai direba ya ce ka ba zai karɓi kuɗi ba sai 2,000 sai 1,500. Wanda wannan wani ƙalubale ne, yana sa shi kuma customer jikinsa ya mutu. Ya za a ka zo ka sai abin 500, kuɗin kawo shi a ce ka 1,000. Wani sai ya fasa. To idan kana da agent za a iya samun sauƙi. Za a yi tsari ne na kasuwa. Kullum kana kawowa, shi ma kana ba shi wani abu. So da haka zai sauƙaƙa maka, shi kuma ya ciniki da su ko ma ya ɗan roƙa masu su karɓi abu mai sauƙi. Sannan idan aka samu matsala, direba bai ɗauki wayarka ba ko baka da lambar su ko na abu, to shi fa dama ɗan garin da kake ne, yana nan a tasha a kowane lokaci. Za ka iya kiransa ko ka zo ƙafa da ƙafa ka same shi a warware wannan matsalar. Bayan ka samar da agent a kowace tasha da kake tura kaya, wanda shi kuma shi ne zai na shiga tsakaninka da direbobi, akwai ko buƙatar wani lokacin kar ka bar direba da customer suna magana. Kai ka shiga tsakani. In customer ya bayani, kai tunda kasuwancinka ne ba za ka tunzura ba. Za ka lallaɓa shi, za ka yi masa kalma mai kyau. Shi ma direba idan ka kira shi, tunda kai kayanka ne, kasuwancinka ne, ba za ka yi rikici da shi ba, za ka lallaɓa shi. In kuma akwai buƙatar buɗe wuta ma, kai ka sai ka buɗe masa. Amma shi customer yana gadarar ya sai kaya, zai iya ɗagawa direba hankali. Shi kuma direba yana gadarar yaushe ma aka kawo min kayan ba mu iso ba. Shi ba zai haƙuri da customer ko dama fa customer ba nasa bane. Idan yau aka yi fushi aka daina siyan kaya a gurinka, shi wannan direban fa ba shi da asara. Da haka ba zai lallaɓa wannan customer ɗin ba. So shiganka tsakani yakan samar da mafita ko yakan samar da maslaha. Ya zamana kai wannan ka masa magana mai daɗi, wannan ka masa magana mai daɗi. Sannan bayan wannan shine
dabara ta gaba ta ɗan rage raɗaɗin wannan matsalar delivery ɗin, akwai buƙatar magana mai kyau da kuma bayani. In nace bayani, tun kafin mutum a turo kayansa, to yaushe zan iya samu? Za mu iya turo maka a gobe, saboda yanayin nisa, amma bai zama lalle su iso a lokacin ba, sai lokaci kaza. Da dai duk wasu bayanai da suka kamata. Akwai kuma wani ƙalubale still da ake ƙara da fama da shi, shine rashin yarda. Rashin yarda a online business yana da yawa, saboda an cuci mutane da yawa, sannan kuma masu gaskiyar ba a rubuta a goshinsu ba. To gaskiya wata mafita shine tun farko duk wanda kaga ya cika zargi, kar ka gaggawar kasuwanci da shi. To ni dai na ga tallanka ne a shafi kaza, amma ta yaya zan tabbatar da ba scam bane, gaskiya ne? Kaga irin waɗannan mutanen, ban ce kar ka tsara su ba, amma kar ka ɗaga hankalinka cewa lallai sai sai yadda kai kasuwanci da su, saboda tsautsayi yakan shigo a delay ɗin awa ɗaya za su iya ɗaga maka hankali. Idan kuma ka warware kasuwanci da su, za su je ne su rinka ba mutane labari, ai kasuwancin wane ba na gaskiya bane, ai kasuwancin online na ƙarya ne. To akan mutum ɗaya ya je ya sa maka dafi na harshen sa ya lalata kasuwancinka, gara tun farko baka yi kasuwancin da shi ba. Idan ka fahimci mutum mai zargi ne, to ni dai wannan harka dai muna yin ta tsawon watanni ko shekaru, kuma alhamdulillah kana gani kullum tallan ake sawa. Da rashin gaskiya muke yi, da mun daina, ko kuma da mutane sun daina saya. In ya gamsu, falillahi alhamdu. In ka da shago na yana guri kaza, zaka iya zuwa ko turo wani. Amma in bai gamsu ba, kar ka ɗaga hankalinka sai ka yi hulɗa da shi. Daga cikin kuma abin da zai sabar maka da yarda shine ka zama mai mutunci idan mutane, mai gaskiya. To wannan zai sa kullum ana baka shaida mai kyau, ana baka shaida mai kyau. Wani tun kafin ya kasuwancin ma da kai, idan ya shiga shafinka kawai ya ga alheran da mutane suke faɗa, ba zai ji wannan tsoron ba. Sannan kuma kana bayyana irin nasarori wani lokacin. Akwai kamar misali, musamman ka san ba a san ka sosai ba, to idan ka yi delivery ɗin kana sa hoto, gashi ai ka tura kaza. Idan mutum ya baka feedback, kaya sun zo min yi kyau kaza, shi ma wannan zaka iya kana yaɗa shi, yana taimakawa mutane san lalle kayan nan ana siya kuma kana turawa. Wata ƙalubale da ake samu kuma shine yawaitar macuta. Ba wai iya masu kasuwanci a yanar gizo ne suke cuta ba, su ma ana cutansu. Mutum zai zo limu ku fara kasuwanci da shi, sai ya same ka ya kwaɗa maka gora, wanda wasu daga nan ma aka kore su a kasuwancin, kuma mutum ya shiga masifa, wanda za ka samu kuɗin al'umma ne. To wannan yana da kyau, musamman sabon ɗan kasuwancin yanar gizo ya kiyaye. Duk alaƙar da za ku yi da mutum, musamman wanda baka san shi ba, baka san wanda ya san shi ba, kar ka taɓa yadda kayanka su shiga hannunsa bai baka kuɗi ba. Idan kuka transaction ko business da shi guda 20, yana saki ma kuɗi, wani za ka ga ma zai turo ma kuɗi zuwa shi bai da kuɗinsa ba. Wannan ba shi ke nuna mutumin kirki ba ne, so ke sami yadda ka. A na 21 zai iya tattara hankalinka gabaki ɗaya ya ware. So kar mutum miƙo kai da yayi ya sa ka yadda da shi. In dai ka san baka san ina za ka same shi ba, baka san wani wanda ya san shi ba, ba mutum ne cikin sauƙi da za ka iya kama shi ko shari'a da shi ba, kar ka yadda. Ai mun ba muka yi kasuwanci da kai ba, ni na ma bar kuɗi na a hannunka, aje dai, amma kai ka kiyaye. Idan kuma ya zama dole sai an yi, to ka tabbatar kuɗi ne waɗanda idan ma ya gudu da su ba za ka karye ba. To na ji zan baka kaya kaza, amma ka ban advance ya fi rabi. Ya baka advance ya fi rabi, to kaga shikenan, ba matsala. Ka san ko da ya cuce ka ɗin akwai zafi, amma ba zai sa ka karye ba. Amma ka ɗauki wasu kuɗi masu kauri, wata ƙilma kuɗin ba naka ba, baka da su a ƙasa, ka miƙa wa mai kaya su, ya zo ya gudu ka shiga matsala. So akwai buƙatar a mai da hankali akan wannan sosai. So akwai ƙalubale daban-daban, amma saboda kan shirin namu ya tsaye mu gajiyar da ku, za mu dakata a nan. Allah ya kai mu mako na gaba, za mu ci gaba da zaƙulo matsaloli da kuma hanyoyi na inganta wannan kasuwanci ta mai albarka na online. Muna fata ku yi mana liking, ku yi mana subscribing. Allah ya taimake mu ya sami domin sa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.